Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo da zan yi akan 5-minute scalping strategy. Wannan bidiyo insha Allah shi ma strategy ne wanda mutum zai je ya gwada, kai back testing sannan kai front test sai kuma ka gwada ka ga yanda yake aiki. Idan ka bi shi a hankali zaka samu kuɗi da shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan kuma baka gwada ba ka je kai practicing zaka rasa kuɗi a cikin sauƙi. So don haka kafin kai testing wannan strategy ya kamata ka tsaya ka fuskanta ka saurari bayanin da zan yi da dokokinsa da ƙa'idarsa yanda yake aiki. Farko abin da zaka fara dubawa ka sani cewa wannan strategy din yana aiki ne akan USD Canadian dollar. Wannan shine na back testing kuma a kansa nake aiki. Sannan za mu yi amfani da indicators ne guda biyu waɗanda zan faɗi settings ɗinsu da yanda zan yi aiki da su. Kuma insha Allahu 5 minute kamar yadda kuke gani minti 5. A minti 5 ɗin kar ka jira sama da minti 30 ko zuwa minti 40 baka yi booking profit ɗinka ba. Sannan yana da misali win rate mai ƙarfi sosai da sosai. Abinda kawai nake so shine duk bayanin da zan yi daki-daki mutum ya tsaya ya saurara sannan ka bi shi a hankali. Akwai step guda 3 da za a bi. Na farko shine zaka yi adin wannan indicator da zan faɗa. Sannan na biyu zaka sa ɗaya indicator da zan faɗa ita ma. Sannan na 3 zaka bi yanda ake trading da ita. Still za mu yi amfani da vertical line da horizontal line. Sannan zan shigo da sabon abu wanda maybe za mu iya ganewa ma'ana divergence kenan. So wannan strategy yana aiki da duk waɗannan abubuwan da na mention. Kuma insha Allah this step ɗaya idan ka tsallake to lalle za ka samu matsala akan wannan strategy ɗin insha Allah. So yanzu kai tsaye za mu shiga mu je mu fara adin indicator ɗinmu. Kowa ya riga ya sani in dai kana bibiyan wannan channel na wannan mai suna mu koyi Forex TV channel, na yi bayani akan gaba ɗaya indicators wajen guda 15 yanda ake aiki da su. Duk da zan zo na ƙarasa ragowar a darasin da muka yi a baya insha Allah. So wannan strategy yana amfani da indicator. Indicator ta farko da muke bukata ita ce simple moving average. Simple moving average. Simple moving average guda nawa? Simple moving average 10. Ita muke bukata. Yaya ake adin dinta? Na yi bayanin yanda ake adin indicator. Abinda kawai zamu shine zamu zo gurin nan da aka sa function. Gashi nan, ko kuma in ba za mu bi wannan process din ba, za mu danna blank ko ina akan screen mu taba shi sai mu danna wannan functions din. Muna dannawa sai mu zo mu zaɓi indicators. Ga su nan gaba ɗaya almost kowace indicator a nan nayi bayani a nan ɗinta gaba ɗaya. Kowace nayi bayani. So yanzu wacce za mu zo mu zaɓa ga moving average nan za mu zo mu danna. Sai mu danna moving average. Mun zo mun danna moving average. Ka ɗauka cewa naka bai nuna 10 ba, kawai sai ka zo nan gurin da aka sa set to default sai ka danna. Kana danna set to default zai baka settings kamar haka, kamar yanda kowa yake gani. Ga settings din nan za su baka kamar haka. Misali wannan settings din gaba daya kun gan su nan. Muna da na farko muna da 10, muna da 0 shift 0, method simple, close, sannan 3 pixel. In kaga dama zaka iya ƙara wannan pixel din. So bari mu ƙara shi daga nan ya koma zuwa 4. Mun ƙara shi ya koma 4. So level ba ruwan mu da shi, zamu bar shi default. Bayan ka gama, kafin kai applying settings zaka zo nan ka danna done. Kana danna done shikenan. Mun saka indicator ta farko kun ganta nan ga ta riga ta hau. Sai indicator ta biyu. Indicator ta biyu ita ce RSI, that is relative strength index. Relative stress index ita ma hanyar da ake bi a adin ɗinta hanya ce guda ɗaya. Gashi nan zan bi. Za mu zo mu danna wannan functions ɗin ko kuma mu danna blank space zai kawo mana wannan round ɗin. Sai mu zaɓi F. Sai mu ƙara danna wajen wannan plus ɗin nan sai mu adin. Muna dannawa gashi nan ya kawo mana. Da ya kawo mana za mu zo nan gurin sai mu zo wajen inda aka sa indicators. To ita ba ta cikin oscillators, ba ta cikin trend indicators, tana ƙarƙashin inda aka ce oscillators kenan. Za mu zo mu ganta, kun ganta nan. Ga ta nan mun riga mun saka. Ita ma default za ka yi amfani da ita 14 ce close sai 3 pixel. So za ka bar nan a 3070 ba ruwanka da shi. Sannan ko kuma a 3070 din za ka iya zuwa nan gurin ka rubuta misali za ka rubuta buy zone. Za ka rubuta buy zone. Sannan a nan za ka zo ka rubuta sell zone. Mun gane ai. Gashi nan mun riga mun saka. So dan haka mun riga mun sa kowanne. Pixel za mu ƙara ya koma 2.
za mu bar shi pixel ya koma 2, kala za mu bar shi a black, gashi nan mun saka. Mun riga mun saka kala gashi nan, sai mu danna done. Mun yi applying komai da komai. Indicator mu ta zo, kun ga yanzu muna da buy zone, muna da sell zone, sannan muna da wannan ana. To yaya strategy yake aiki? Yanda strategy yake aiki shine, na farko za mu nemi divergence, sannan kuma za mu nemi ainihin inda muka samu swing a kasuwa. Abinda za mu yi shine za mu zo mu saka vertical line ɗinmu inda kasuwa ta je peak, misali kamar nan gurin. Za mu zo mu ɗauki vertical line gashi nan, za mu zo mu saka shi, za mu saka shi a daidai nan gurin, misali za mu saka shi a daidai nan gurin gashi nan, za mu danna nan, sai mu zo mu danna ray, sai mu ticking on ray, sai mu saka. Mun saka a nan, sannan sai mu zo sai mu ƙara saka ɗayan a nan shi ma, zo mu yi applying ɗinsa a nan gashi nan. Mun yi applying ɗinsa. So kun ga yanzu muna da abubuwa guda biyu. Burinmu abu ne guda biyu, burinmu kawai a nan abu ne guda biyu. Abinda za mu duba shine, za mu duba cewa muga shin kasuwa ta bamu divergence a nan. Idan bata bamu divergence ba, za mu iya haƙuri, ma'ana sai mu fita daga wannan trade ɗin namu is invalid. So gashi nan kun ga a nan gurin misali, muna da wannan lower high sun, gashi nan muna da kasuwa ta yi a nan gurin, wannan abin shi ake kira ta yi high, sorry wannan abin yana okay, gashi nan kun gani ta yi higher high, wannan higher high, sannan sai ta zo ta bamu lower low, sai kuma ta bamu lower high gashi nan. So definitely local price yana closing a ƙasan wannan indicator tamu, za mu selling tunda price ya riga ya zo nan. So tunda price ya je peak, ya riga ya je inda muka je, za mu entering anan. So kun ga nan misali kasuwa ta dawo ta yi closing a ƙasa, so wannan kuma RSI tana ƙasan 70, so don haka definitely za mu selling anan, sell. An gane? So ta ya strategy yake zama mai ƙarfi idan ya baka divergence. So misali yanzu wannan trade, wannan ba A plus setup bane, wannan ba A plus setup bane, ba A plus setup bane. So yanzu za mu yi na bayin wanda za mu nemi A plus setup. Misali gashi nan, za mu zo mu danna nan, za mu saka inda kasuwa ta zo ƙasa. Kun gani? Bari mu canja mishi koren layi, misali gashi nan, sorry gashi nan, yawwa, kasuwa ta zo nan, za mu canja mai kala, mu danna, sai mu bashi blue, mu sa mai blue, sai mu bashi pixel, mu bashi 2, sai mu danna okay. So shi ma wannan za mu matso da shi inda kasuwar nan ne target ɗinmu, nan za mu dinga kula lokacin da kasuwa ta je buy zone. So za mu zo nan gurin, sai mu zo mu taɓa, sai mu zo mu taɓa, sorry, sai mu zo mu taɓa. Gashi nan kasuwa ta riga ta shiga buy zone ɗinmu, sai mu zo sai mu taɓa nan, sai mu daga nan za mu canja mishi kala pixel 2, za mu dawo mu bashi wannan green pixel, za mu zo mu danna. So already yanzu kaddara cewa ba ai nan ba, nan gurin kasuwa take, za mu duba nan. So abinda za mu yi la'akari, za mu duba divergence, sai mu duba mu gani layukan da muka sa shin akwai divergence a nan. In dai akwai divergence misali, sai mu zo mu taba. So abinda za mu yi, sai mu zo mu zana trend line. Za mu zana trend line din mu da wannan gashi nan, kun gani lower high gashi nan, lower high, kasuwa ta bamu lower low gashi nan, lower high, lower low. So amma kuma a RSI din mu sai ya bamu higher high, okay gashi nan, sai bamu, kun gani, sai bamu higher low gashi nan, kun gani higher low, that is higher low da higher high gashi nan, higher low da higher high, higher low da higher high. Kun ga gashi nan ya bamu higher low da higher high, nan kuma ya bamu lower high da lower low. So dan haka mun samu divergence. Kawai anan za mu jira candle ya closing a saman wannan ita moving average mu, sai mu danna entry. Wannan shine strategy wanda idan ka bi shi insha Allahu baka da matsala, zaka dinga samun na abinci a wannan kasuwar tamu ta Forex. Ka kuma ta sunana Awwal Ali Umar, kuma na addu'a, sannan akwai manual na guide na wannan abin wanda in dai kana buƙatar sa to lalle sai ka biya kuɗi yanda zan tura maka shi. So amma wannan bidiyon complete guide ne yanda ake amfani da shi wannan strategy din insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.